Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a tasha mai albarka wato Mikiya 24. A wannan bidiyon namu na yau mun kawo muku jerin matan masana'antar Kannywood wanda suke 'yan asalin ƙasar Kamaru. Sai ku biyo mutum da farko wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan mata ɗaya bayan ɗaya, sannan da kuma yadda aka yi suka shigo cikin masana'antar ta Kannywood. Inda wasu daga cikinsu ma ko Hausa ma ba su iya ba kafin su shigo cikin masana'antar, sun koyi Hausa ne a yayin da suka so shigowa cikin masana'antar ta Kannywood. Sai ku bi mutum da farko na bidiyon a ƙarshe domin gani da kuma ji da kunnuwanku. Masana'antar Kannywood dai babban masana'anta ce wadda ta haɗa yaruka da kuma ƙabilu daban-daban, inda akwai Yarabawa, Inyamurai, Hausawa da ma dai sauran wasu ƙabilu. Sannan akwai wanda ba 'yan ƙasa, akwai wanda ba 'yan Najeriya ba ma baki ɗaya. Jaruma ta farko zan fara da ita ce wato jaruma Rashida Lobbo. Rashida Lobbo dai jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, sannan kuma jaruma ce a cikin masana'antar Nollywood, wato masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya suke yin fina-finansu cikin harshen Turanci. Inda Rashida Lobbo ita ma ta kasance haifaffiyar ƙasar Kamaru, inda kuma ta kasance jaruma ce a cikin masana'antar ta Kannywood, inda ta yi fina-finai sannan kuma ta hau waƙoƙi da dama. Inda idan za ku iya tunawa a cikin shirin fim ɗin labari na lokacin da ake ɓangaren su Nafisa Abdullahi da kuma wato Maryam Waziri wadda aka san da Laila a cikin shirin, da kuma wato Nu Abdullahi wanda ake wa laƙabi ko kuma ake ikirarin sunansa Mahmud a cikin shirin. Wato Rashida Lobbo ta fito a matsayin ƙawar wato Laila a cikin shirin fim ɗin labari na a wancan lokaci. Inda kusan yanzu dai za a iya cewa ta fi mai da hankali akan fina-finan da take yi a kudancin Najeriya. Inda kusan kafin a ganta ma a cikin masana'antar ta Kannywood, an fi ganin fina-finanta wanda ta yi a wato ainihin kudancin Najeriya. Inda ita ma ta daga cikin haifaffun ƙasar Cameroon da suka shigo cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu da muke da ita wato ita ce Aknan Bamenda. Aknan Bamenda dai ita ma shahararriyar jaruma ce kuma fitacciya, wanda da ganin hotonta na san kun gane ta ko da ba ku san sunanta ba. Inda ita ma fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda tana ɗaya daga cikin jaruman da Adam A. Zango ya sanadiyar shigo wasu cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma kusan za a iya cewa fina-finan da ta fito kusan fina-finan da Adam A. Zango yake shiryawa ɗin ne, ko kuma na kamfaninsa ko kuma wani makusantan Adam A. Zango. Inda ta yi shura sannan kuma ta yi fice a cikin shirin fim ɗin Adam A. Zango mai suna Farin Wata Sha Kallo, inda wannan fim ɗin ya zama silar ɗaukakarta da kuma mawaƙi Auta MG Boy, inda da sauran jarumai kuma kamar irin su Ummi Rahab, wanda za a iya cewa wannan fim na wato Adam A. Zango mai suna Farin Wata Sha Kallo, inda ya zama shine kusan ya ɗan ƙara fito da ita da ya cewa ta jima bata fito a cikin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood ba. To ita ma dai Aknan Bamenda haifaffiyar ƙasar Kamaru ce, inda ita ma ta yi karatu a can kuma ta taso a can, kuma har gobe iyayenta suna zaune a can, wato mazauna can ƙasar ta Kamaru ne, inda ita ma ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood domin a dama da ita a cikin fina-finai. Inda yanzu dai za a iya cewa ta ɗan ja baya a cikin masana'antar ta Kannywood. To amma kasantuwar cewa akwai fina-finan da ake musamman masu dogayen zango, akan ganta a cikinsu wato tsirari kenan. Sai jaruma ta gaba wato Jamila Gamdare. Jamila Gamdare dai ita ma fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, kuma za a iya kiranta tsohuwar jaruma, kasantuwar cewa ta yi zamani ne da wato Rabilu Musa ɗan Ibro. Inda bayan rasuwar fitacciyar jarumar barkwanci wato Tsigai, kusan za a iya cewa wannan ita ce ta maya, wato Jamila Gamdare ita ce ta maye gurbinta a cikin fina-finan da Ibro yake gabatarwa ko kuma ce yake shiryawa na barkwanci. A yanzu ita ma ana ganin motsinta a manhajar TikTok, inda kuma za a iya cewa ta ɗan koma waƙoƙin siyasa, waƙoƙin yabo da ɗan waƙoƙinta da take yi jifa-jifa haka. Kuma ita ma ta kasance haifaffiyar ƙasar Kamaru ce, sai dai kusan ita za a iya cewa tashinta ma kusan a Najeriya ta tashi, wanda dalilin shi yasa za a ji tana yin Hausa tartar ba kamar ragowar jaruman da muka kawo muku a baya ba. Inda wasu kuna jin Hausar tasu kun san koya suka yi, amma wato ita ainihin Jamila Gamdare, ga wanda ya ji Hausanta, ga wanda ya ji Hausarta ya san ta jima a cikin Hausawa, kuma ta ɗan jima a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda kamar yadda na gaya muku ta yi zamani ne da wato marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro, inda ta yi fina-finai na barkwanci,
inda wasu da dama sun santa, inda kuma wasu da dama ba lallai su gane ta ba. Sai jaruma ta gaba wato Amina Amal. Amina Amal dai kusan za a iya cewa ita kowa ya san 'yar ƙasar Kamaru ce, inda kamar da ta taɓa bayyanawa a wata hira da aka taɓa yi da ita, ta bayyana cewa hasali ita kwata-kwata bata ma san wasu mutane da ake kira Hausawa ba, bata san waƙoƙinsu ko fina-finansu ba. Kawai dai tana da wata ƙawa a can ƙasar Cameroon wadda take sauraron waƙoƙin Adam A Zango, ita kuma waƙoƙin suka yi mata daɗi. Haka zalika daga nan ta fara kallon fina-finan Hausa tun bata san ma me ake faɗa ba, kasantuwar cewa a wannan lokaci ba ta jin Hausa. Da ta ƙudurce kuma ta ƙudiri niyya a ranta cewa ita ma sai ta shigo cikin masana'antar Kannywood, an dama an juya da ita a cikin masana'antar, ko kuma ya ce a cikin fina-finan Hausa na cikin masana'antar ta Kannywood. Inda daga nan ne fa ba shiri ta fara ƙoƙarin shigowa cikin masana'antar, inda ta baro gidan iyayenta daga can ƙasar Kamaru ta zo Najeriya, inda ta fara koyon harshen Hausa, inda daga bisani kuma ta shigo cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma ta shigo cikin masana'antar ne ta hannun Adam A Zango, inda ta yi fina-finai kamar irin su Hisabi da kuma wato Amal, inda kusan za a iya cewa a nan ne ma ta samo sunanta. A lokacin tabbas ta yi farin jini kuma ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske a cikin mutane. Da ma wannan lokacin za a iya cewa kusan kowane fim za a wannan lokaci akan ga ta fito, wato ta taka rawa ko kuma ta ba da gudunmawa a ciki. Inda ita ma dai tauraruwarta ta dasashe ne, kasantuwar wani saɓani da suka taɓa samu da wato jaruma Hadiza Gabon, inda kusan daga nan ne za a ce tauraruwarta ta ɗan ja baya, kuma dai a halin yanzu ba ta cikin masana'antar ta Kannywood, inda wasu za a iya sa ta a cikin wato tsofaffin jaruman masana'antar Kannywood kenan a halin yanzu, wanda suka yi ritaya ko kuma suka daina fitowa a cikin masana'antar ta Kannywood. To ina fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan kun ji daɗin bidiyon namu, kar ku manta da liking da kuma subscribe, sai ma da ku a bidiyon namu na gaba, inda wannan su ne a takaice 'yan jaruman da muka kawo muku su, wato guda 4 wanda aka haifa kuma suka girma a cikin ƙasar Cameroon, da daga bisani kuma suka shigo cikin masana'antar ta Kannywood, suka fara fitowa a cikin fina-finai, ake damawa da su kuma kuke goyon bayan su, kuka zama fans ɗinsu masu bibiyar su da kuma yaban irin ayyuka ko kuma jajircewar da suke wajen kawo fina-finai. Inda sai ku kasance da mu a part 2 bidiyon mu na gaba, inda za mu kawo muku ragowar su ma jaruman wanda 'yan ƙasar Cameroon, inda suna nan da yawa, kuma mun kawo muku na Niger, inda kuma nan gaba za mu kawo muku wanda suka zo daga Gabon irin su Hadiza Gabon da dai sauran ƙasashe namu na Afirka ko kuma in ce na West Africa. Sai kasance da mu a tashar mai albarka to Mikiya 24 ta hanyar danna subscribe ne kadai za ku kasance da mu a daidai kowane lokaci, da zarar wato ainihin mun saki bidiyo kai ɗaya zai faɗo cikin wayar ku, saboda kun ba shi izinin ya faɗo cikin wayar taku, ba ku tsaye ba. Mun gode, sai ma da ku a wani bidiyon namu.